Allah bai waladin. Alkhairi. Wani labari ka zo mana da yi ne bai waladin? Ai wani abin mamaki ne fare da ni. Ban taba ganin abin mamaki irin wannan ban na ga maka. Wata faramfara ma ce ta faru. Jiyan nan da daddare ina cikin bacci ina sharar bacci da munshari da menene da komai. Kawai na ji hayaniya haya zaka ce a wajen maulidi. Na fito waje na kalli gabas kudu arewa sai yan akuyoyi na ni na ta mawai barayi ne masu ka zo za su sace mu. Ba su bane ba ko. Na koma hayaniya sai karuwa take ina ta jin hayaniya haya. Ina ƙara fitowa bacci ya ƙara katsewa. Ina fitowa na ƙara dubawa ko wani abu ne na fito waje na katse. Sai wani ɗan baki da nake hangowa. Ni na ta maljani ne wai ake wai ka san wannan ɗan malam. Wai ake bonsa ne ka san gwangwan yake yi sai ajiye buhunansa a wajen ka gane ai. To ne na koma karo na uku hayaniya fa karuwa take hayaniya fa karuwa take. Na ƙara fitowa na kalli gabas kudu arewa yamma kai ba inda ban kalla ba kawai kamar an ce dan kanka ka kalli sama. Ina kallon sama kawai wai sai na go wai ashe wani wai jirgi ne ya lalace mutanen ciki suke ta tura ni daga ciki ma ni na zai shiyo mun magana ma ni ta sama. Ya na ga wai ba ya za in yadda jirgi ya lalace a sama. Ban gane ya lalace a sama da me aka toka da hito. A yi musu da ƙyar shan a ne ƙyanƙyan ya ce jirgi yana lalacewa duk tafiya sai ya lalace. Wai baka yadda ba ne ba? Wani maginan ne masu kai gina hin? Ai ni labarin da to a can da wannan mai tsakakken din ya ce ai ana kuma salamu. Ya na ganka haka. Lafiya. Wasu ne nan wai. Kudin wani kawai suka zo suka taron mu. Yaki aka yi da. Ɗari da Kai bayan kayan waka. Wani da an ce sarkin yawa ya fi sarkin karfi. mana. Wallahi sai bayan Na bai ya bamu labari. Wai da. sai bayan ɗaya Tambaya wallahi. ta ne wai kai ne ka ci dukan ko kuma su ne ka ci dukan. Wani ni na ci duka. Ni na dinga zubar da su. Allah sarki. Mutum da yawa din. Kai Allah sai ƙara. ma. Ikon Allah. Wai. Wallahi. Ɗaya bayan ɗaya wallahi wannan ya zo in buɗe shi wannan ya zo in Kaga ƙarfi ne da gazo ka ce tsara. Bayan tsaron nan wata banza ne. Dan filin rusunin. Wajen halaka Ai ne. 1946. 1946. A bar Maganar jirgin sama muke yi ya makale a sama yana ana gyaran. wai Jirgin sama. 1999 me ya faru Mr. Erason Allen ƙyanƙyan da muka je da shi can wajen wannan naman da suna gura amma aikin kai Abin nan. ta yi kai ka sani A sama ne. a nan aka fara gwada jirgi ya ce duk tafiya duk bayan shekara 50 jirgi zai lalace a ka gane Ina jin ka. waya ma waje yake Jirgin sama ne makale a sama kuma har da gidan mai. Jirgin sama. Sama suwaye suka gina ya gaya mana wanda suka gina gidan ma. ban gane suwaye suka Suwaye gina suka gina gaya mana su. da ni ya aka gina Da kai aka gina. Ai lokacin ma yana gaba Amma- duniya ba shekara nawa da ta wuce. ne A ɗan miƙo min wannan ka fito ko? Assalamu kai ka zo Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali ka bariya ka share na Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali assalamu alaikum an tashi lafiya Zaman ku ba wanda ya ba wani salati? ai Ai in gaya muku can ba ba ta yiwa sai ana ɗaya salati. ana da salati kuma ana da abubuwa Duk na gane da ku suke ba. wuce ba gane Ku tunanin da wani. Ni na yi tunanin ma yau ba a yi zama majalisa ba. akan me to za a raba akwai abin da zai hana mu zaman nan gurin majalisa ba. wannan gurin shine sana'ar mu shine abincin mu yi muke Lallai a gaishe ku. To wallahi ya kamata ma ku farga. dan mu barba So wallahi ya kamata a ce ku farga. a'a mana Ai yanzu tun da shugaban majalisa ya zo ba a ba shi gurin sa. A ba shugaban majalisa. ai kawai ka shiga kai ne ai kai ne ai tun da Ai in ba da wannan yau za a majalisa samu ai. ka gane ai Inda kuke burge ni kenan akwai karrama mutane. akwai karan mabanci ka san an ce bakonka annabinka Gaskiya. So Ai mu haka. kuma ai kai ba Gaskiya ba ko magana bane ce kullum sau muna daya. tare muna gaskiya sai kun farga.
so wallahi yanzu rayuwa ta canza, abin da baka tunani yanzu shi yake yi ba. Dan idan ba ma ka san mai duniya take ciki ba, sai kana sauraron irin manyan kafofin yaɗa labarai za ka san mai duniya take ciki. Allah na ki gaya mu. So ban an kara basu yau ina sauraron kafofin yaɗa labarai, wata babbar kafofin yaɗa labarai, sai nake jin wata cuta wacce nake jin labarin ta a China. Ka kama da ita ko me? A'a, kai dan ban Allah ka tsaya tukuna. Ta ce wannan. Abu. Da ni da sai da mana kara a kunnen sun sana tabbatar. Wata babbar cuta nake ji a kasar China. Ban kamu da ita ba. Wata cuta ce to ga mana ita mana. Wannan cutar kana da ba ku santa ba, coronavirus. Ko? Coronavirus. Haurowa ta yi. Tun a China aka santa, amma an ta yada duniya. Yau nake ji a safiyan nan har ma ta shigo wata babbar jiha a nan Najeriya, wato Lagos. Lagos. Nan Lagos kudancin arewa ke da kudancin Najeriya. Yaya ake gane mai ita to? Ai in gaya ma. Kaga gaɓe ba haka za ka ce ba. Haka za ka ce. Ya ake gane mai ita kuma ya za a yi ma. Amma ga share ta ba mu da ba mu da ita ya za mu kenan. Wanda suka kamu da ita saka ci wani mugun mura na mugun zabi. Kaga to wanda ya zo nan abin da ya fi mai sauki asibiti. Ya don domin Allah idan ka kamu da ita ana buƙatar ka tafi asibiti, likitoci su duba ka. Idan kuma wanda bai kamu da ita ba, to abin da ya fi mai sauki ya yawaita wanke hannunsa. So ka san ita tsafta. Da me za a wanke? Ai mu ba mu alwala muna wankewa. So ka san ita tsafta ko addinin musulunci, tsafta cikin addinin. Assalamu alaikum. Ai mun wale kuma salamu. Ai kai nawa ne? Kai nawa ne? Yawwa. Kai nawa ne? So da haka dole sai mutum ya yawaita wanke hannunsa, tsafta, safar hannu, safar kafa a gannan. Tunda na yi wanki ma na wanke hannu na ɗari. Ya sa ranka da asu. Ai ba abin da ke cin ranka, samu ɗan uwanka na jiki ka gaya musu, al'umma ma da ba su sani ba ka ya musu. Dama ka so kanka abin da ka so dan uwanka abin da ka so kanka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Garo ne kenan. Wallahi Allah na gode. Wallahi Allah. Dama ya kai muna tare yan sata kaji nan da yan awaki. Allah ya so ya corona virus ba abin wasa bace ba. Yawan ni ka san daga nan ina ga maka zan tashi ne na je na yada a gari, zan je gurin mai gari na faɗa mai. Ka gane ai. Zan je gidan kallon nan in dace cika. Ka san wasan madar da balansa za yi. Za mu je mu faɗa kafin a take wasa, za mu je mu ga wa mutane. Ka kyauta ka samu lada. Kai dan madam, wallahi na manta da yanzu nan zan je na yada. Ka gane, amma kuma na manta da Allah dan ƙara maimaita mu saboda kan na je na faɗa da jama'a ba daidai ba. Ina jin ka. gaskiya ne. Allah duk wanda ya kamu da wannan cuta ta coronavirus, abu mafi gaggawa ga wanda ya kamu da ita, don ita alamun ma kamuwa da za ka ji mutum yana da muguwar mara. To da ka ji wannan muguwar mara da makantan kare likita shi ne mafi sauki, saboda kar ka kasance kana da wannan muguwar mara kai ta kaji kana dubawa wannan makantan kare likita. Wanda kuma bai kamu da ita ba, abu mafi sauki ya yawaita wanke hannunsa da sabulu. Idan ka wanke hannunka, samu safar hannu sa, safar kafa sa. A ga wannan abun rufe fuska ana buƙatar ka rufe fuskanka, saboda haka yanzu ma sau za mu magana da ku, shi sa na sa shi a jiyo saboda fuskanci yanzu, saboda duk abin da aka ce ya shafi al'umma to ya kamata a ce mutane su an kara su je su yau. Saboda haka ka yi aiki da hankali da ka tsaya na fahimtar da kai. So idan da a ce za ka je ka faɗa abin da bai kamata ba, ita wannan ai dama abin da ya sa ma ban ma rike din ba, rikirkicewa ne an ce coronavirus. Ba coronavirus. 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 Yeah.
kar ka kasance ka dinga faɗan ta ba daidai ba. Ba corona virus ba kuma kware-kware virus ba corona virus. Corona Wani tun da an yi haka ni barin jin gani. Masha Allah, masha Allah, makarfa, salauti, kai ne Kai ya kamata ka je gidan kallon nan ka sanan musu. gidan kallo zan, ni ne zan. To ni za ni wajen mai. Ba matsala, sai an jima. Allah ya yi. Mun baka fada sauka lafiya. Masha Allah.